na je kasashe daban-daban, amma babu kasar da ta kai Najeriya yawan mawaka. DDM ne, DDM ne, DDM ne, DDM ne. Aha, masu kudin mu shugabannin mu da za ku tona zuciya ta ga kun ga abin da ke ciki, amma komi sai ja baya yake da ka taso babu mai tallafa ma, sai ka ga ka koma. Mun kirkiro sana'o'i daban-daban, taimakon ku kawai muke nema. Komi kake da kai a tafiya ka, idan ba ka da na gaba sai ka ga ka ja baya. DDM ne, DDM ne, DDM ne. Najeriya arewa muna da karancin cigaba, matasan mu sun kirkiro sana'o'i daban-daban, amma babu mai kudin da zai taimaka muna. Manyan masu kudin mu da ku nike. DDM ne, DDM ne. Tun wajen karatun mu muna da bambanci, zaka zanna kai karatun ka amma a dauka aba wani. Allah ya azurta ku domin ku taimaka mana ƙasa da ku, na fahimci ku kawai kanku kuke so. DDM ne, DDM ne, DDM ne. Kun ba mu cikin wani yanayi, mu shiga halin haulayi a koda yaushe, tunanin mu ina za mu samu. Shugabannin mu kun manta Allahu Rabbi ya dora muku nauyin mu akan ku. Idan ku duba kasashen waje sun bambanta da mu, ba za ka ce wancan talaka bane. A zahirin gaskiya shugabannin mu da manyan masu kudin mu kuna da gyara. DDM ne, DDM ne, DDM ne. Ku gyara baya domin gaba da mun ji can Allah ba zai buku ba. Da ku nike, idan akwai mai magana ya fito ya anan, za mu ga mara kitsan ido ya fito ya magana anan. DDM ne, DDM ne, DDM ne. Daga MD Record Sound Studios, Dan Sado.